Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tashar ta mai albarka mai suna IV Kano TV. Da haka kada ka manta in yau ne farkon zuwa ka wannan tashar ta mai albarka ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tashar ta mai albarka. A yau shirin namu na duniya taurari na ganin kaje tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaka guda biyu kamar yadda kuke gani, wanda anan kamar yadda kuke gani akwai Hamisu da kuma Kawu dan Sarki. To ina musu ya Kawu dan Sarki, ina kuma musu ya Hamisu muna so ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, Hamisu ko kuma Kawu dan Sarki, wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya a ta kuma jiranta har ma ya balata. Haka masoya Hamisu da masoya Kawu dan Sarki za mu shiga wakokin wayannan mawaka guda biyu ɗaya bayan ɗaya domin ku je kuma ku tantance mana tsakanin Hamisu ko kuma Kawu dan Sarki, wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya a ta kuma jiranta har ma ya balata. Da haka masoya Kawu dan Sarki da masoya Hamisu yanzu da farko za mu fara shiga wakar Hamisu domin ku jidda ta kasance domin ku ji ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, Hamisu ko kuma Kawu dan Sarki, wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a ta kuma jiranta har ma ya bare ta. Da haka yanzu da farko bara mu shiga wakar Hamisu domin ku jidda ta kasance. Kada ka manta kai dai in yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mai albarka ka taimaka ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan channel din ta mai albarka. Yanzu da farko bara mu shiga wakar Hamisu domin ku jidda ta kasance. Da haka kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna like a wannan bidiyo. Mun gode. To ina musu ya Hamisu da fatan kun jidda wakar Hamisu ta kasance wadda ita a shekarar 2025. To yanzu dai kun jidda wakar Hamisu ta kasance. To yanzu bara mu shiga wakar Kawu dan Sarki tunda dama shine abokin karawar tasa. To bara mu shiga wakar Kawu dan Sarki domin ita ma ku jidda ta kasance sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, Kawu dan Sarki da kuma Hamisu wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a ta kuma da inta har ma ya bada ita. Da haka bara mu shiga wakar Kawu dan Sarki ita ma domin ku jidda ta kasance. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa in yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mai albarka mai suna IV Kano TV. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo sannan inda dama za ka iya mana share din wannan bidiyo na mai zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Hamisu da masoya Kawu dan Sarki, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa. Mun gode masoya Hamisu da masoya Kawu dan Sarki, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mun kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa. Da haka bara mu shiga wakar tasa domin ku ku jidda ta kasance sannan ku ji ku ware mana tsakanin su wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a ta kuma da yanta har ma ya bare ta. Kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan channel din ta mai albarka mai suna IV Kano Hausa TV. Kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo sannan kuma ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, Kawu dan Sarki ko kuma Hamisu duka dai muna jira ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Kawu dan Sarki da kuma Hamisu mun gode masoya Hamisu da masoya Kawu dan Sarki, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa. Mun gode sosai. Kada ka manta kai dai ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode masoya Hamisu da masoya Kawu dan Sarki. Mun gode.